ita ma fa abun faɗi na santa karfa ka ce ni ne na sota don saura kiris na ba sota haba ke yan mata a waigo ki da aka gane ce juyo haike babba ce kom shayo wai kina ina ta ce oh she ya na ga kana tsaron mota ina ne zaka je haka wallahi zan je birnin Kebbi ne sayayya kaya kimiyya sun kare na aiki na an ce in je su kamar kayan shago irin haka su biskin haka su akwala ka san yaran suna kuka wani lokaci in babu shin daman baka san Siddi baban bola ya bude wani kwantareren shago supermarket a nan cikin garin sabon birni area don Allah ka bari ba wasa ba kana samun butoci zararrukan ɗinki da magunguka kama da ludduna motocin wasan yara da fensil har da biskit yana sai da mintuttuka duk a shagon Siddi baban bola ga man shafawa kala-kala na zamani a shagon Siddi baban bola za ka iya samun robobin sa kwandunan gyaran abinci ko ƙananan robobi da robobin tallan awara duk a shagon Siddi da butoci da wanduna guntaye da hullunoni masu maganin sanyi za ka iya samun safa kala-kala duk a shagon Siddi baban bola. Kaje ce sauki ya zo gida kenan. Sauki ya zo gida. Ashe bari in garzaya in koma a shagon Siddi baban bola domin in sai kayayyaki. Kuma jama'a masu buƙatar sayar kayayyakin shago makamancin irin wayannan ku garzaya shagon Siddi baban bola ku sai kayayyaki domin yana da kayayyaki ba sai kun yi wahalar zuwa birnin Kebbi ba. Ni ma yanzu kuɗin mota na ya huta. Mutanen Ambursa sauki ya zo muku har gida shagon Siddi baban bola yana nan cikin garin Ambursa a sabon birnin area zaka iya samun duk abin da kake so.